Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. A yau zan nuna maka wata sabuwar hanya wadda za ka bi ka sa two-step verification. Shi dai wannan two-step verification yana taimakawa mutane ne wajen idan masu sata Facebook sun shiga cikin shafinka suna buƙatar su sace wannan Facebook ɗin. To wannan two-step verification ɗin zai tura maka saƙo ka yadda domin kai ne ko ba kai bane ba. In ba kai bane ba sai ka ƙyale number, in kuma kai ne to kaga kenan za ka yi amfani da number ka sa domin wato Facebook ɗin ya wuce. Da farko zan nuna muku yadda ake sa wannan two-step verification ɗin da yadda ake cire shi. Ina neman alfarma in yau ne ya fara shigo wannan tasha ta ku daure ku danna mun subscribe. Idan kuma kun taɓa danna mun subscribe ina neman alfarma ku daure ku danna mun like. Idan a TikTok kake ka daure ka yi following ɗina. Idan kuma ka taɓa following ɗina ka daure ka danna mun like mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka taɓa wa'incan layukan guda uku kamar yadda aka saba. Kana taɓa layukan can guda uku za ka ɗan yi ƙasa kaɗan ga inda aka rubuta settings. Kana shiga inda aka rubuta settings ga inda aka rubuta kuma password and security nan gurin. Kana shiga password and security kamar haka zai buɗe ma. Yana buɗe ma daga ƙasan inda aka rubuta change password an rubuta save your login info ga kuma inda aka rubuta use two factor authentication. Shine za ka taɓa suka ce will ask for login code if you notice unattempted login from an unrecognized device or browse. Suna maganar anan za su tambaye ka ne idan wato kamar misali ka tashi login to za su turo ma saƙo ne na tambaya kai ne kai login ko ba kai bane. In kai ne za ka yi amfani da code ɗin nan, kuma ba kai bane ba to kaga code ɗin za su tura ma number da aka sa. Mu je dai kai tsaye nuna muku. Da farko za ka shiga kamar haka gurin. Kana shiga kamar haka ga wani guri daga ƙasa inda aka rubuta text message misali. Na saman kuma application ne idan za ka yi amfani da application, amma mu za mu yi amfani da number ne. Da farko ga inda aka rubuta use text message SMS to receive your verification code for your protection phone number. Kun gane? A nan za ku shiga ku sa number wayan ku, ba dole sai wanda kuka buɗe Facebook ɗin ba. Ana buƙatar ka sa wata number daban wadda ba da ita ka buɗe Facebook ba domin a tura maka saƙonnin a can. Saboda in wadda ka buɗe Facebook ne to ta yiwu su wa'incan masu sata Facebook ɗin suna da ita. To kaga za a tura ma wata number wadda ba su san da ita ba. Misali zan shiga use. Ina shiga use nan gurin zan sa number da nake son in saita wannan two-step verification ɗin. Misali zan sa number da nake buƙata kamar haka. Idan na gama rubuta ta daga ƙasa ga inda aka rubuta continue nan gurin. Kana taɓa continue nan gurin zai matsa gaba, za su tura ma number wato two-step verification na farko wanda za a tabbatar da cewa mai wayan ne yake saita wannan abin kenan. Kafin masu tura ma za su ce ka sa password ɗinka na Facebook sannan ya wuce. Da ka sa zai wuce zai saitu. Duk lokacin da za ka yi login a wata waya ko a cikin wayan taka sai sun ce to ka sa two-step verification kafin ya wuce. Za su tura ma nambobi aƙalla guda 5 sai ka sa.